Motocin ɗaukar marasa lafiyan su 55 ne sabi full da kuɗinsu ya tashi miliyar 2 da miliyan 400 na sefa. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin al'umma UNFPA ta mika ma ma'aikatan ministan kiwon lafiya domin dafa mata a ayyukan da take yi don rage yawan mace-macen da mata ke yi ko dai wajen haihuwa ko kuma a sanadiyar ɗaukar ciki. Waɗanga motocin za su kawo gudunmuwa mai ƙarfi don a samu a rage mace-macen mata, a samu a rage mace-macen yaro, a samu a kyautata lahiya wanga gungun waɗanda in ba su da lahiya ƙasa ba ta da lahiya. Bincike wanda an ka yi na 'yan kwanakin nan wanda ƙungiyar duniya ta kiwon lahiya da UNFPA da UNICEF sun ka kama an ka yi game da institute namu na statistic wanda ƙungiyar bankin duniya ya yi wannan bita wannan kawo wannan gudunmuwa kuɗi don ai wannan bincike. An gano tsakanin 2012 zawwa yau game da iyaka ƙoƙarin da gwamnati ke yi da kuma iyaka waɗanda ke kama ma gwamnati suke yi, an samu ci gaba mai yawa, amma har yanzu akwai matsala. Ci gaba inda an ka samu ci gaba wajen kama yawa, tunda kun san duk wani lokaci ana kai jawabi, ana kai kayan aiki, ana kai magani don mata su rage rurrutsa, wanda ya ba mu 2012 in an ka ɗauki misali duk macen Niger tana da kama adadin yaro kusan 8. Bayan irin abubuwan da an kai da wayan kan da an kai abin ya dawo kama adadin kashi 6. In kun ka ɗauka mace-macen yara 2012 muna da adadin kama yaro 127 da ke rasuwa cikin 1000 in an ahe su. Wannan adadin shi ma ya ƙara ragewa ya dawo kama adadin 123. In kun ka ɗauki mata masu zuwa kama awon ciki shi ma ya ƙaru, an samu ci gaba nan. In kun ka ɗauki mata masu zuwa wajen aihuwa su ma waɗanda ke kula da su wannan adadin ya ƙaru. Sai mu ce za mu kai godiyanmu ga UNFPA da banki na Islamic na duniya da duk wasu waɗanda ke kama gwamnati bisa wannan fannin. Za mu kai godiya da sunan gwamnati, za mu kai godiya da sunan shugaban ƙasa. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin al'umma UNFPA na daga cikin manyan masu hannu da shurin da ke dafa ma gwamnatin Nijar a kokarin da take yi wajen rage matsalan mace-macen mata, musamman ta fannin sayan magunguna da wasu kayayyakin aiki. Domin ko a nan gaba hukumar ta UNFPA na da niyyar tallafawa da wasu motoci 24 domin karfafa ma wasu asibitocin ƙasar ta Nijar wajen kula da lafiyar uwa da ɗanta.